tashar duniyar kannywood. Shin kana bukata a shirya maka talla hajarka ko kamfaninka kasuwancinka cikin matakai inganci da jan hankali kamar haka? Shararriyar makaranta ce ta koyon girke-girke kala-kala, haɗa da abincin ƙasashen waje da ma namu na gida, ƙashi da kayan ciki kai har ma da tuntuƙwashi. Kamfani ne da yake harkokinsa a yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar jami'in gabatar muku da wannan talla ta wannan lamba domin a shirya muku talla cikin inganci da ƙwarewa. 081-081-59-844. ‘Yan mata ya ake ciki ne, dala zan iya samun nan mai Kwalelanka. taimaka ki bani dama minti daya zuwa su. Safara. My dogs. 4, 4, 2. Expect the unexpected. Basa so se gamu kuma dole za su gamu. Basa so se ji mu kuma dole za su ji mu. Basa so se gamu kuma dole za su gamu. Basa so se ji mu kuma dole za su ji mu. Barko na fara gode ma Allah da ya bani wannan dama in fara waka. I don't give a damn what you think, cause I do. Suna so su gani a ƙasa amma ba zan je ba saboda ubangiji na yana